zo ina son gaya miki ke kita ki zan gyawa saboda kyami ne ta ce gaskiya ne wannan coach Zidane coachin Barcelona ta ce mun don Yorubawa na tala ta baki coach ta ce tinda ke makan kwallon kafa ce ki hawo jirgi ki to jamani ki sauka da kin sauka zan turo mota ta rage ki ta kai ta dinki ya ce wannan dan wasa na shi Ronaldo ba ta iya komai ba gaskiya tana fata mu shi ta ce za ta san canje shi ai shi yasa na gani din na kai haba kin gani babu kana go ai